Allah ya kankaro ya kashe miki inji ba. Oh my god, Umar. To billahi allazi la ilaha illa huwa kowa ubansa sai na ci mutunci. Wannan irin shashin tinaka akan me zaka mare ta? Ka san dai wannan cikin jikina ba zan haife shi ba, zubarwa zan yi ko? Babu irin yadda ba a yi akan ka karka aure yarinyar da baka ci sai ka aure. Haka kai? Karki manta implant din da kika sa a jikinki amma hakan bai fasa samun ciki a jikinki ba. Ya tafiya kai ma uwarta ta mana ta dandana. Ka fa san halinta, ita ma ba ta da kunya. Ƴaƴan da ta haifa kalli yadda ta tafi ta basu yanda ka san tumaki suke yawo. Dama ina ga maka menene amfanin auren talaka fakiri irin wannan. San zuciya, bacin zuciya, kowa ya ki ji ba zai ki gani ba. Ina wulakanta ubansa a kan yarda. Ka gani gwaji nake a jikina, alkhairi ne zai faru. Ke sangama. You are very stupid. Kai Ahmad. JLP Film Production ke gabatar muku da Iznati 2020. Mai zuciya ake faɗawa biki ba mai dukiya ba. Abinda babbai hango yaro ko ya hau tsandaurin dutsen dala ba zai hango ba. Ya fitirewa maganar magabatansa kuma ya ɗauko ruwan dafa kan kara kaka ko mai tarin dukiya. Ashe dai mutunci ya fi shi. Kai baka da mutunci ashe. Tabijan billahi allazi la ilaha illa huwa ranka zai faci. Wallahi tallahi to ba dai annan gidan ba. Ya kamata ku cire ta daga lissafin matata. Good. Good. Komai lalacewar naka ne. Iznati ya samu ingantacciyar kulawa da tsaftataccen aiki. Labari da tsarawa Rabi'atul Fa'i Hanga. Daukar nauyi Abubakar Sadiq Yarima Jami'ar Koli. Kuma ki sani fa shi aure fa ibada. Tare mu shiru. Idiot. Dakata malam. Manajan shiri Salisu Yara Dorai, shiryawa Zaraddini S Muhammad Jalabi, mataimakin mai bada umarni Ahmad Aliyu Take. Iznati 2020. Ya was surprised man daga iyayensa wai su suka zo neman yata talakawa fakire irin wannan. Lokacin da ka je ka aure ɗan iskan matarka da take maka rashin mutunci, wace maka magana? Umarni Nura Mustapha Waye, haziƙin darakta Nura Mustapha. Iznati 2020.
Well done, ASP. Thank you, sir. ASP. Sir. Na san kana sana da batan ya ɗaya tilo a wajen mai girma gwamna ko? Yes, sir, na sani. That's good. So, amma kana da masaniyar irin jami'an tsaron da aka basa domin su gano ta ko? Na sani, sir. Good. So, ASP. Sir. Ina so mu yi wani aiki na sirri tsakanin ni da kai. Kana ji na ko? Ina so ka sa ido a irin mutanen da suke shige da fice a cikin gidan. Hankalinka ya karkata kan irin mutanen da tafi kyakkyawan mu'amala da su. Okay, sir. Wannan aikin nake so mu yi da kai. Ka gane? Na gane, sir. Ka nutsu. Shikenan, Allah wai. Wannan ka bawa Inspector Bashir. Okay, sir. Thank you, sir. Wannan fatsayuwar da kake da jigum din nan da kake ba shi ne mafita ba. Duk wannan abubuwan da kake ba shi zai bayyana yarinyar nan ba. Ka duba ka ga jiya fa yanda ka ga rana haka ka ga dare ga kuma yau. Ni fa har tsoro nake ji wallahi kan wani ciwon ya je ya shige ka. Ba zan taɓa samun rintsawa ba matukar ƴata ba ta cikin gidan nan. Idanuna ba za su taɓa rufewa ba alhali ban san halin da take ciki ba. Har yanzu ina mamaki wane ne da ƙarfin hali zai sace min ƴata, laifin me ne mishi, kuma wanne irin hukunci ne haka aka hukunta ni da shi. Ki sani yarinyar nan ita kadai muka mallaka, ita kadai Allah ya bamu, kuma duk wani dukiya da nake nema a kanta nake nema. Kasancewa ta ɗan siyasa ba ni da wani makiyi da zai zo ya sace min ƴata in ba 'yan siyasar ba. To ke ma kin san yanzu ba lokacin zaɓe ba ne. Da lokacin zaɓe ne sai in ce sun yi garkuwa da ita ne domin wata manufa daban. Kuma ban taɓa ganin inda 'yan kidnapping masu neman millions sun ɗauki ɗan sarki, ɗan gwamna ko ɗan shugaban ƙasa ba. Ban taɓa gani ba. To amma ina so ki sani zuciyata ta fara raya min cewa waɗanda suka ɓatar da Ali su suka ɗauke min ya. Kuma ina so su sani sun taro faɗan da ba za su taɓa yin nasara ba, domin da matsayin da Allah ya bani zan yi amfani da wannan dama in hukunta su hukuncin da duk duniya sai an san da shi, kuma zai ci gaba da yaduwa shekara bayan shekara. To naji, ni da yanzu shawarar da nake baka don Allah ka je ka yi arwala, ka zo ka yi sallah, ka kai wa Allah kukanka, Allah ya bayyana yarinyar nan, Allah kuma ya tona asirin waɗanda suka ɗauke ta ko suwaye. In Allah ya kai mu da safe kuma sai ka je ka samu mai martaba, sai ku yanke hukuncin da ya kamata ku yanke. Haba excellency, ni fa ya kamata in yi haka.
lafiya malam? Na fahimci tun da na taho kake ta bina kana ta tracing dina ko kana cikin nima yana cikin suspend naku ne? Ko kaɗan, kawai dai bincike ne ba, kuma kamar yadda ka sani bincike akan yi shi akan kowa, saboda haka ni ba ina zargin ka bane, kuma kamar yadda ka sani yadda bincike nuna mana cewa kai ne kafi kowa shakuwa da ita, kai kafi kowa kusanci da ita. Hasali ma an ce kai ne mutum na ƙarshe wanda suka haɗu da ita kafin a neme ta a rasa. Wannan kawai shine, amma ni ba ina zargin ka bane. Okay, na fahimci rigima kake nema da ni, amma abin da nake so ka sani shine kai dan sanda ne, ni kuma soja ne. Idan ma junin ka shari to ka san da cewa ko a wurin aiki gaba nake da kai. Ina da hanyoyi da dama wanda zan iya yi domin in maganin ka. Allah bai, ni fa ban dauka da zafi ba, kawai dai ina kan aiki na ne, kuma kamar yadda na sani kai kanka akan aikin ka baka da wasa, so haka ni ma kawai bincike nake yi, ba wai wani abu bane. Okay, anyway, na ga alama baka san rayuwa ko to kai hankali dai. Fadila, har yanzu kina kan ganiyarki baki canja shawara ba? Kada ki manta fa Fadila, mahaifinki yana nan yana cikin tashin hankali. Ni kai na har tsoro nake kada ya je rayuwarsa ta shiga cikin wani hali. Laifi na farko da zan yi a rayuwa na shine in yi accepting soyayyanka. Kai kuma naka laifin da zaka yi shine ka fidda ni in bar nan gidan. Kuma wallahi sai na ga wa dadi duk wahalan da ka sani. Sarki yaro ne. Wato ke kina tunanin zan sake ki haka kawai ki samu ki fita? To bari ki jin gaya miki, idan baki sani ba ni ne nake sa abin da ba zai faru bai faru. Idan da na ga dama zan iya mallakar ki ta kowace hanya, domin kawar da mutum a doron kasan nan a wuri na ba komai bane. Da na ga damar na mallake ki ta hanyar da nake so, tuni saboda ina so ki san waye mijinki kafin ki zama matata. Domin kin san ina son ki Fadila, kuma duk duniyar nan idan za ta taru ba mutumin da ya isa hana ni na mallake ki. Idan kuma mutum ya yi ƙoƙarin ya raba ni da ke, hukuncinsa kisa ne. Wallahi ko sama da kasa za su ba zan taɓa son ka ba. Kike ambatar Aliyu a gabana? Bacin kin san duk duniya babu mutumin da na tsana sama da shi?
Kin ga dakata. Me ya fara da ki har ya kaki wannan wajen? Dan Allah. Ka taimaka min ka fita ni daga nan. Ina cikin damuwa na maka alƙawarin duk wani abin da zai soya maka rayuwanka. Zan yi providing maka ka taimaka min. Kin ga dakata. Ba na buƙatar duk wata kyauta daga gare ki. Dan na jima ina tausayin ki a wannan wajen. Domin haka ba mu da lokaci. Maza tashi mu tafi. ina ne kai? Kai baka da hankali? Ki baka da hankali? Dan fusa baka kai. Ke kuma. Kuna baki ne. To da farko dai ina taya ki murna da fatan kuma kin je gida lafiya. A'a, kada ki firgita don yanzu zan iya ce miki you are safe tunda kina gida kina kwance kuma a ɗakin ki. Sai dai kuma kin yi wani babban kuskure da har ba ki zo kin tona masoyin naki kin zo kin tafi da shi ba. Fadila, a dalilin sanki na rasa abubuwa kamar haka. Na rasa uniform dina da aiki na, sannan na rasa dangina da kuma mutunci, na rasa dukiyoyina da yawa, sannan ke kanki uwa uba na rasa ki Fadila. Sai dai ina farin cikin gaya miki wata magana, kamar yadda na rasa aikina da kuma dangina, ke kanki kin rasa masoyinki har abada ba za ki same shi. Kin ga kin rasa farin cikin ki, shi kuma ya rasa rayuwar yanci, ya rasa yadda zai dawo bil adam har abada. Zai ta zama kare har abada, domin zan ɗauke wannan tukunyar in tafi da ita, ba za ku sake gani na ba. Kai, to ai baki ji abin ihu ba Fadila, na dai shirya miki abin ihu, bari ki ji wani abu. Kai,
Hajiya. Ni ne. Hajiya, kiwo Allah, kiwo annabi. Wallahi kashe ni zai yi. Dan girman zatin Allah, Hajiya ki taimaka ni. Ni kana cewa wai mutane na yawwa kina ji? Fadila, ke da waye a wayan ni? Hello? Hello? Da yanayi a cikin jikina ma'adana sirrin na a raina ki kusanta da ni. Fadila, wai ke dan Allah dan annabi Fadila har yanzu wannan zaman jigum din da kike keke kadai da koke-koken nan bai ishe ki ba za ki daina haka ba? Fadila, ina so ki gaya min me aka gaya miki a waya, kuma waye ma kuke wayar da shi? Me aka ce miki? Duk da dai jikina yana bani cewa Kamal ne ya kira ki, don na san ba zai wuce shi ba. To amma me ya gaya miki? Ki tashi ki zauna ki gaya min abin da ya gaya miki yanzu. Oh, ba za ki gaya min ba? To shi kenan, bari na san abin da zan yi. Zan kira abbanki, shi idan shi ne ya tambaye ki, ai za ki gaya mishi. Kar ki gaya mishi. Mami da Kamal da gudumawan da na bawa Kamal su ne silan batawan Aliyu. To naji duk abin da kika faɗa. Kin san abin da nake so da ke? Ina so wannan magana ta zama sirri daga ni sai ke ne muka sani, sai kuma shi Kamal ɗin. Zan gaya abbanki cewa Aliyu yana hannun Kamal. In ya so sai a ƙara dukkan matakan tsaron da za a ƙara a kan shi. Karki damu Fadila. Shi kenan ya wuce. Yanzu ki tashi ki je ki ci abinci. Abincinki yana nan akan dani. Kin ji ko? Sati biyu jami'an tsaro suna ta neman Kamal ba su gan shi ba. Hakan kuma ya sa na ya ƙare ya tilasta ni da in zo in neme shi da kaina. Duk da mami ba ta so, hakan na tilasta ta na ba ta haƙuri da ta banna in zo in neme shi da kaina. Bradan ki shi ya min kwatancen nan ma na zo. Allah sarki Aliyu, ka yafe min. Rashin sani ne yasa ne ta wulakanta ka. Yana ta bibiyata ina hantararsa, yana ta bibiyata ina kyamarsa. Har dai da hankali na ji na fara ƙaunarsa. Ashe ban sani ba wanda nake zaman jira ne a tare da ni. Ka yafe min Aliyu, cikin rashin sani ne na maka haka. Ka yafe min Aliyu, na yi nadaman duk abin da na maka. Kuma wallahi insha Allahu ko zan mutu sai na nema yadda zan yi sama maka magani. Yanzu ya zamu yi? Wace hanya za mu bi domin sama masa maganin matsalarsa? Ban sani ba Sadiya, amma ina fatan zuwa na nan ya zama sanadin warakansa. In ku haka ne, kuna da bulaguro, don zan tura ku gurin Malam Tanko a garin Urabali. Garin mai nisa ne. To, Hajiya in dai haka ne ai da mun tashi mun tafi. A'a, ba zai yi ku tafi yanzu ba. Saboda gurin gari ne mai nisa. Za ta iya yiwuwa ku tafi dare ya muku, ba za ku kai gurin ba dare zai yi. Ku bari gobe da safe sai ku shirya sai ku tafi. Ina ga zai fi. Ki haƙuri adda, ba za mu iya jira har gobe ba, tashi mu tafi. Wuta!
wuta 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 bari zuba ruwa me ke damun ka gaba ɗaya jiki na kaikayi sun na rufe ido hannu kamar an wada min wuta sau nawa kake yin wanka to ina kokari da da na juma'a sati ɗaya na yin wanka sau ɗaya tafi masallacin juma'a wataƙila idan ka buɗe za ka tuna da wanda ya kawo maka wannan abu fitsarin ne da ka ce a yi a kawo ka auna ni sai na yi ma hadda kashi saboda ka tantance amma kai baka da hankali ba mu da hankali dai na lura lallai idan baka auna mini fitsarin nan ka ga me yake damuna ba yanzu nan zan kashe ka da tafi me gadi za a yi ta ciki za ka yi ko waje za ka yi to ai shine na ce baka yanke ni ba soyayyar bakuwan nan fa ta zama tabarma ta nan nade min zuciyata ka baki ɗaya ita bakuwa ta zama lauje ta zama takofi ta zama zamira in ma an yi sa'a ta fito to zuciya za ta yanke zo mu je kawai na raka da ko da karki za ka iya bari jaki ya kaho za ka iya jira falwaya ta ganye daga cikin ku wani mai karfin hali ne ya tura yanzu soyayya sala sala da aure yes to zan ja maka kunne wannan da yake ganin sa shine shugaban mahaukata na garin nan ne kika ga bazawara a garin nan wacce tafi kowace bulakanci shine ya sako ta na ga alama na yi bakin mahaukata biyu fida ke mai warin ga wasa ne cika mun ciki ce wallahi ko mai warin ga sharu ne ka shauna abu tunani ba ajiyar ki tana raina inda da gwanin ka bashi so ba zai baka ƙarya ba ban canza tunani ba ajiyar ka tana raina inda da gwanin ka bashi so ba zai maka ƙarya ba sallamar da na yi kiji hankalinki ba na aro garkuwar riko da jiki zuciya guda na ciro tambarinta in kika je karkice fana makaro so na baki karba aje tallafa ki zama ta daya